kurakurai guda biyar da muke yi a kullum wanda ke sanya Gmail ɗin mu shiga cikin mummunan hadari. Mutane da yawa suna tunanin cewa password kaɗai ya isar wajen bawa account ɗinsu kariya, wanda abin ba haka yake ba, musamman a wannan era. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo in nuna muku kuskure guda biyar da muke yi wanda ke jefa email ɗinmu cikin haɗari. Kuskure na farko da za ka yi wanda zai jefa account ɗinka na Gmail cikin haɗari shine amfani da weak password, wato password mai rauni. Sanya password mai rauni yana jefa account cikin haɗari. In ba ku misali kamar haka, za ka zo ka sa password mutum ya sa 126, ko kuma mutum ka ga yana sa sunansa misali Ɗanlami 123 ko kuma Ɗanlami 1992. Wannan kuskure ne. Kuskure na biyu shine rashin kunna two-step verification. Wannan darasi ne da muka yi a baya. Idan baka kunna shi ba, wani idan ya samu password ɗinka zai iya shiga account ɗinka cikin sauƙi idan babu two-step verification. Saboda haka idan baka san ya ake ba, ka je ka kalli bidiyon mu na farko domin koyon yadda ake sa two-step verification. Kuskure na uku shine danna link mara tabbas. Da yawa wasu idan an turo musu Gmail ko wani saƙo mai ɗauke da link a ciki, kawai sai su danna ba tare da sun karanta ko sun fahimci wannan daga ina yake ba. Da yawa irin wannan messages ɗin phishing ne, wato idan ka danna tarko ne aka yi maka, kana dannawa za a naɗe bayananka a samu shiga cikin dukkan wasu accounts da kake da su. Saboda haka kada ka kuskura ka danna wani link ba tare da ka san daga ina yake ba. A kiyaye. Na hudu, amfani da password guda ɗaya a ko ina. Misali, idan password ɗin Facebook ɗinka da Gmail ɗinka iri ɗaya ne, daga an samu ɗayan ma an same shi. Saboda haka ka daina amfani da maimaita password guda ɗaya a wurare da dama. Idan password ɗin misali Facebook ɗinka da Gmail ɗinka iri ɗaya ne, to kana cikin haɗari kenan. Saboda haka ka bambanta su. Na ƙarshe, rashin duba device da suka yi connecting da Gmail account ɗinka. Ya ake yi? Shi ma mun yi bidiyo, last bidiyo ɗin mu akan haka. Za ku iya zuwa ku je ku duba. Amma bari in nuna muku a takaice. Ku ce mu gani. Gurguje kamar yadda na ce, idan ba ku manta da bidiyon baya ba, kawai da kun zo ka shigo cikin kamar nan yanzu ina cikin Gmail ne, to sai ka zo ka taɓa wajen hoton nan. Idan ka taɓa sai ka zo ka taɓa wajen manage your Google account. Idan ka shigo za ka yi ƙasa, sai ka zo ka nemo inda aka rubuta security and sign in, sai ka yi ƙasa. Kana shigowa nan kawai ka can ƙasa za ka ga inda aka rubuta your device, kashi nan your device where you are sign in. Shikenan kawai ka taɓa nan. To shine a gurguje kawai. Anan za ka zo ka duba. Idan baka gane sosai ba, ka je ka duba bidiyon mu da muka yi na baya. Insha Allah za ka fahimta. Gmail ɗinka shine mabuɗin dukkan account ɗinka. Ka kare shi kafin ka rasa shi. Don Allah ku yi following, ku yi liking, ku sharing wannan bidiyon saboda ya amfanar da wasu. Assalamu alaikum.